danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. A yau da insha Allahu za mu yi muku bayani ko kuma na ce za mu nuna muku yadda za ka yi editin hotonka ya zama kamar yadda za ka ga horo a cikin American film ko kuma horo film. Insha Allahu yau in kuka biyo mu cikin aikin namu za ku ga yadda za mu editin ɗin har kai ma ka yi da kanka insha Allahu. Mu je kan aikin namu ɗan uwa. Kamar yadda kuke gani, dole wannan aikin yana buƙatar ka yi download wani application. Zan nuna ma shi application ɗin. Application ɗin shine wannan na ƙasan nan, na ƙarshen ƙasa kusa da Zenith Bank mobile ɗin nan. In ka tashi za ka shiga application ɗin kamar yadda kake gani haka, za ka ga an sa zombie photo, sai ka shiga. Yauwa na shige shi, wannan ya nuno wani abu ne daban kamar haka. Sai ka idan soma aikin za ka yi sai ka danna start, ga wani gunan da aka rubuta start, sai ka danna, sai ka zaɓa. Ni dai bari in shiga ta nan dare. Yauwa album, duk fa kowane hoto za ka iya. Ni daman already akwai wanda nake so na yi amfani da shi ne. Ok, sai na zaɓi wannan. To su application ɗin yana buƙatar ka ɗan yi saita haka. Kamar nan ido ne, sai ka sa idon akan wajen. Wannan ma ido ne, ka sa shi akan wajen. Wannan baki ne, already ya saita kan shi dama. Sai ka tafi direct, sai kai ga wani alama good nan an yi a sama, sai ka danna shi. To yanzu za ka ga so ma aiki, kaga yadda ya mai da hoton. Kuma kana taɓa bari ka ga kaga ma ba iya wannan ba ne. Kaga wani kamar irin horon, kaga fa kyafa ido yake fa wallahi kyafa ido yake. Kamar irin horo fim din nan, ko kuma irin an kirkiri sakago haka, irin ya ƙone din nan, to saura ƙashin. To kaga irin shi na a baki, irin bakin ya ƙone har ƙashin ya so mu fitowa. Yanzu kana taɓa zai buɗe baki, kaga kamar fa gaske har kyafawa yake, za ka gani. Kaga idon ma, kaga baki, kaga ido, ka gani fa. To fa wallahi ka gani. Kaga dai ikon Allah. Bayan wannan ma akwai wani ɗan uwa, kamar da mun gani ga sunan a ƙasa, ka zaɓa dai. Amma wannan ya da wannan shi da goma yake ci da wuta. Subhanallahi. To akwai ma na macizai aka. Kuma yadda kuke gani wannan ne na macizai aka. Kamar gaske. To za ka ga haƙefa ido yake. Ka ga macizai fa. Gani fa. Yanzu ka ga macizai a kan nan naka. Ta ga su baƙaƙe marasa kyau. Mugayen, Allah ya kare mu daga sharrinsu. To akwai ma wani, kaga ma wani. Akwai ma wani.
ɗaya. To har da ƙaho. To ka dai gani. Yaba wannan har da gashi ɗan uwa. Kalan sanan kala-kala. Amin. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan editin namu, kuma muna ƙara roƙonka akan dangala mana wannan kalmar da aka rubuta subscribe, sannan muna roƙonka daga danna wannan alamar ta ƙararrawa domin samun sababbin saƙonninmu da tsarar mun ɗora za ka gani kyauta.